Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nura Tasiu. Kamar yadda muke ci gaba da wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi sinadarai muhalli da kuma illar sinadaran ga muhalli. A baya muna ta bayani akan sinadarai waɗanda ake kira da inorganic chemicals. A yanzu kuma za mu fara bayani akan sinadaran da ake kira da organic chemicals. Waɗannan organic chemicals daga cikinsu akwai waɗanda ake kira da synthetic organic chemicals, waɗanda suke dangin gurɓataccen man fetur ne wanda ake samar da su a ɗakunan gwaje-gwaje. Waɗannan synthetic organic chemicals a cikinsu kuma akwai waɗanda ake cewa volatile organic chemicals, wato waɗanda suke saurin bin iska. Waɗannan volatile organic chemicals daga cikinsu akwai benzene, akwai formaldehyde, akwai chlorocarbon, akwai carbon fluorocarbon. Waɗannan ana samun su a cikin fenti, ana samun su a cikin hydraulic, abinda ake cewa acrylic, wato